bayyana ta sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau. Safwan, idanuwa na ba za su iya juran gani a wulakanta. Dan Allah. Karki da Fatima. Me yasa ba ka jin magana? Ban hana ki tsayuwa da shi ba? Musa. Daktar Allah, ba da kai nake ba. Wato ba ka jin magana da na mahaifin mu ko? Ki shiga gida. Shikenan. Idan ka ki ji, ba ka ki gani ba. Safwan dan Allah ka tafi. Safwan dan Allah ka tafi. Kai kira mu. Safwan dan san da kake mutu. Da Allah. Safwan! Za ki matsa ko ba za ki matsa ba? Wannan banzan ya fi ni ne? Me yasa? Yaya matsayinka daban? Shi ma? Shi ne! Ina miki magana kina haɗa da wannan? Kai kuma na gaya maka, karin ƙara ganin ka kofar gidan nan. Maza ka bar nan. Next time ba ice zan dauko ba, bindiga zan dauko harbe ka. Da ka saurare ni Musa. Tafi ka ban guri kare kawai. Shi so sirri ne. Ba za ka wuce ba ne? Wani sirri ne. In ana zancen sirri. Kuma da ya dawo mana nan ta ya gona. Yana zuwa zan kira ka. To da da. Jikan ɗan Ubayyu shi kenan tun da an ji Alhaji zai dawo an to an kasa an tsare ɗan mina hekato bai nan bai dawo ba yanzu tashi ita ta haya. Ba dama mutum ya dinga a inuwa ya ta iska shi kenan munafika. Kai Allah ya mutane shiru mahaukacin banza dogi an haɗi ma nan inuwa ta hala da kake kai gida humi haki. Ka to nan ka sha inuwa ko? To billahi lazi yau kilma ma kashi zan yi tashi jidalin bala'i za mu yi yau wallahi ba ni raga ma yau ko kai ko ni taso na race da Allah yau kilma ma kashi zan yi wallahi tallahi yau cin mutunci sai mun yi shi zigidir zan yi wallahi in ci ma mutunci na rance da Allah ka wadi min mi ai riba ka dan an takura ma dan Alhaji mi ai riba ka Kai ni ta ce ma kai la ila alamun dan iska. Ai ba ƙaunan Alhaji kuke ba daman na ce na yi maganin ka dan takwata in na zo gidan nan za ka yi kenan baka ji daddala ba. Shin tsaya hoda za mu yi ba ka bari in shirya Wannan tili ka bari in shirya in hoda ka so mu yi akan Alhaji sai mu yi jidali akan Alhaji dan iya ma mutum kisan gilla sai ka bari mu yi jidali kuma in Alhaji ya zo sai na fata kwai in ka kai shege ka bari in hito ƙarya kake. Sirrin kyau, sirrin kyau. Ni wai wani kalan magana ne da sai wani tsayo ne da cikin gida. Kin ga yanzu kin fito da ni dare yayi kuma ana kiran sallah. Kin san maganar da yasa abin da yasa na kira ki? Magana nake so in yi da ke kuma magana tana da muhimmanci. Elminat, na ji duk abin da ya faru da ke a gidan mijinki. Namiji ba dan goyo da zani bane ba. Elminat, shawaran da nake baki kar ki koma gidan mijinki. To, naji. Sannan kuma idan kika gama iddanki, ina kama ma yayana Mubarak layi. Hey! Dama abin da yasa kika fito da ni daga cikin gida kenan? Okay. Tan yayinki, nagode. Ba na so ina da mijina zan kuma ina son mijina. In zaki ma taimaka ki je gida ki gaya musu su banni in koma gidan mijina. Kin zo da zaki tayin gani da abin da ke bar ki je. Mutuncin ki ne da nake gani yasa kuma kina kofar gidanmu ne ban wawwanka miki mari ba. Amma yanzu ki taimaka ki ma kanki abuwa ki wuce ki bar kofar gidanmu. Ki wuce, like kuma ki wuce dan Allah. Mutuncin ki ma da nake gani ma zubewa zai tashi ki wuce. Ni abin da ke bin mamaki. Ta yaya za a ce mutane suna soyayyar su amma su shiga tsakanin haka ne abin nan ni ma yana matuƙar bani mamaki. Amma to wai su ba su gane cewa ba wanda baya kuskure bane a duniya kuma duk wanda ya kuskure
ya gane cewa ba daidai ba ya kamata a masa uzuri. Gaskiya ne. Wallahi abin da yake bani haushi kuma yake bani tausayi shi ne duk sanda na kira Fatima cikin kuka nake jin ta. Wallahi sun takura mata a cikin gidan ne. Wato soyayya ta da ke dauke a cikin zuciyarta ita ce ta zama tamkar wutar da ke musu kuna a gidan ne. Sun takura wa Fatima suna musguna mata a cikin gidan nan saboda Safwan ka ɗauki wannan a matsayin jarabta kuma kamar yadda na gaya maka ina tare da kai. Amma kun san menene? Ina da wata shawara guda ɗaya. Me zai hana mu kyale magana Fatima yanzu tunda da ita tana son ka? Mu je mu samu iyayenta kai tsaye mu gaya musu cewa za ka dawo da matarka. kai mo maganar iyayen nan fa ba za ta zama abu mai sauki ba. Taimako ɗaya Allah ya mana ma shine Alhaji da Hajiya sun yi tafiya sun bar ƙasa, sannan kuma wayas ta Najeriya sun ajiye ta gida. To mu babu yadda za a yi waya da alhajin naka? Ina mo Alhaji fa kai ka san halin shi kuma ka san sai da ya mun lasonin kafin ya tafi. Ka ce kai gaba ɗaya ma da kanka ka daddamula wannan abubuwa. Alhajin nan naka fa ni kai na tsoron shi nake. Amma still that's the only option. The hard way, the best way. Don't even go there, Khalil. Amma ka san ko an ki ko an so dole sai an kai ga hakan. Ina wuni yawa Muhammad? Ina wuni ya yi Khalil? Lafiya kanan. Amma na yi mamakin ganin ku gaskiya. Kada dai laifin mijina ya shafe ku. Allah sarki. Fatima. Na san izo yanzu kin tabbatar da cewa Safwan yana son ki. To abin da nake so shine ya kamata mu fahimtar da iyayenki wannan tsaurin nasu zai cutar da soyayyar ku. Haka ne. Gaskiya kuma idan ba a ɗauki matakin da ya dace ba aka kyale wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka. Mu'amalan da ke tsakanin iyayenku zai iya kawo mishi matsala. Ya zamana ya lalata mu'amalan da ke tsakaninku. Ya kamata a biyo hanyoyin da ya kamata a yi maslaha domin komai ya wuce. Gaskiya ne. Da dama yaya Musa baya gari baba ya kira shi ya zo don wani aikin. Dan Allah in kun gan shi ku ce mai ya zo. Ni ma ina son in gan shi don na kwana biyu ban gan shi. To shikenan insha Allah za mu gaya mishi kuma na san zai zo shi ma. A'a, in dai haka ne. Yanzu na je gida bari ma dai zan zo miki da shi anjima. Na san ba karamin aikin ka bane. To shikenan ma hakan ya yi. Na gode. To shikenan ba matsala. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Kam wallahi. Shi wannan a shi guntu kuma baki zai iya bata tsoro. Shi kuma wannan ya tara wani ciyawa a kan shi. Unguwan kuma gaba ɗaya babu yara ma. Wannan kaman kai ɗin za ka fi wayo, kana ji? Zan aike ka ne. Amma wannan maganan da za mu yi sirri ne, ba na so kowa ya sani. Daga ni sai kai sai ciki na. Ka gane? Gaba ɗaya al'umman gari sun dame ni wai na girma ban yi aure ba. To ni ba dai suka bane, mata ba damuwa na bane, amma saboda su zan yi. Ba idan na an ce akwai wata sakin wawa ba. To, kana ji, ka je ka kira min ita, zan baka na shan minti, naira 10. Ai kudin ma babu ne, na riga na bawa shushe na, saboda in burge ta na wanke takalmina. Ka je, in ka dawo zan ce ta baka, ai, ana tare. Oh, wallahi.
wannan ai san mu ne ai. Wallahi sai ka gane ni ba dai iska wani. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Me fariya ya kale? Wallahi mun zo nan muna jiran ki ne wani zuciya kamar mawakaci. A yace yana son ya ganki. Shi ne ke tona daura. To in ba kai ba, na gama idda ni, balle kuma mutum kamar mahaukaci ne zai zo waje na man tsaya. Wallahi abin ya bata min rai. To ka dan murmusa mana. Fatima. Na'am. Ya gida. Gaskiya gida ba lafiya ba. Baba ne ya kira yayan Musa shi ne ya je ya same shi za su dawo tare. Muka san in ya dawo da kai maza. Gaskiya ne. Fatima. Kin sani cewa a shara'ance ina da fawon da zan iya maida ki gidana. Amma ba na so in yi haka ba tare da yardar iyayenmu ba. Okay. Shi yasa duk ƙoƙarin da nake yi nake so in yi fighting akan mu san yadda za mu yi mu ba wa iyayenmu haƙuri, su haƙura mu nemi yafiya. Abu dai ya riga ya faru. Sannan kuma tabbas na yi nadama. Na sani cewa iyayenki na fushi da ni. Ba na so iyayena su sani. Domin kafin su yi tafiyan nan sun mun naso ne, yanzu haka suna hanyar dawowa. Ko yau ko gobe. Shi yasa nake so duk abin da za mu yi ƙoƙari mu gyara shi kafin su ƙaraso. Kuma kuskuren da ta sa har yanzu ina son ka ba? Elmina, Fatima kuma ta Safwan. Yayana. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Kaya. Sirrin Aka yi ne. Na wafto. Shi yanzu ma ya tafi aure kawai yake yi yanzu. Kun gane ai. Aure kawai. Wafto ke nema aure? Aure kawai yake yanzu. Allah ya sagi ya zami. Yanzu yaran kenan. Shine. Kuma yi Yau ga mashina da to ai miji na. Kai na waje. Allah dai ya biya na miji. Kai na waje. Allah dai ya biya zaki na. Kai dan kutumar bura uwa waje ka kawo min kawayen kara. Kai, wafto, kasha ne fa kalle ni mana. Allah ya biya. Kai kaje. Allah ya biya. Lalle ka sagale da yawa. Amma ya kai kuka gane wajen nan. Kai ka san dai yadda muke da kaddi inda kake dole zai. Only this side. Nan private place ne ba. Kai wannan abinka na ya ake ciki ne yanzu ka gane? Ka san me kawo mu yanzu? Wallahi tallahi muna cikin matsala ne. Only this side. Ni za ka ce mun matsala. Dama ba ka zo don magance ma bane. Kana ce mu akwai matsala. In ba ka yarda da ni ba, ka yi tafiyanka. A'a na yarda da kai. Ai shi yasa da mun da haka da ai sai sa muka zo gurin ka ko ba haka ba? To ka san fa ni ne work to the F to the to. Kaf Najeriya ni ne shugaba. Kuma ka san in raina ya ɓaci wallahi yan sa su yajin aiki. So shikenan na gane. Ai dama dalilin da yasa muka zo gurin ka kenan saboda na san by all means kai zaka mana solving problem din mu. Yanzu kana ji? Wannan da kake gani na waje na ne. So wallahi amma ka ji mana. Ya zo da shi. Kaka damu wani duk ba matsala bane. Ka gane yarinya ya kawo ɗaki na to da ya kawo ta ɗakin nawa kuma tana ciki. To shine na bata magani ta shawo cikin ya zube. Da ta sha maganin zubar da cikin nan kawai wallahi sai aka samu matsala ta mutu. Ina zaka je? Ina zaka je uga wakto? Wafto. Wannan ai samu ne ai. Ana tunanin kai da za ka kawo mutane solution kuma kace za gudu? Mutuwa ba kace ba. Wallahi mutuwa ce dama ni kuma shi na san cewa kai za ka yi mana maganin wannan matsala. To ai ni yanzu maganar nan da kai ma ka sauke mun caji na ma sura 2%. Kam wallahi
To, wannan babban al'amari ne. Ba irin yadda ka sani ba ne, wannan kuɗaɗe ne masu yawa za a ja. Matsala ba ni yanzu matsalar da muke ciki ko? Gawan tana ɗaki na yanzu haka. Kuma ta ɗan kwana biyu ka za ta fara wari. Na lallaɓe ta to shine muke sa sai da murya. To shikenan ka gane? Gawa ne a ɗaki na. Ba na ji. Gawan tana ɗaki, gawa tana ɗaki na yanzu haka. Na gane. To amma akwai matsala al'amari irin wannan. San akwai kuɗin shafi, akwai kuɗin rabano, kuma sai an yi hayan mota. Sannan za mu iya haɗuwa da jami'an tsaro, wannan 'yan na'un namu, kasan wannan akwai hatsari a ciki, kuɗaɗe za ka nemo masu yawa. So yanzu nawa da kake ganin za a iya badawa sai a yi muku? Ana tare ka nemo 350. Yan mana. Ka tura mu a 300? Har da 50? Yan mana. Sagi. Na? Kashi. Ka ji abin da ya faɗa? Yanzu gasha in an ce mu nemo ina kuɗin ta ina za mu fara neman su. Sana'a me muke? Wannan awawan ma holocom ne. Ka daina zuwa mun da irin wannan. Wait, tsaya ka ji kasha. Ka san ya za a yi ne? Me zai hana wayoyin da muke da su kawai mu je mu saida. So in muka saida ko da kwadugo ne sai mu je mu samu mu biya kuɗin da za a fita daga wannan saboda ka san yanzu haka ga wannan ta fara tashi. Kuma wallahi in ta shiga ba da dadewa a haka ga kasha akwai babban matsala gaskiya. Yanzu ka gane wafto da Allah dan san abin da za dan rage mana a cikin abin da ka faɗa daga nan sai mu san yadda za mu nemo kuɗin ko ba ka ba. Ni fa amanan ka ne. Haba wafto. Ba da ma ku ba da 200 kawai. Ana tare ai. Kuma haɗu sai mu same ka nan gurin? Zan canja ofis mana. Hawa, ni ba ɗan iska ba ne. Ni na san za mu samu kuɗaɗe. Yawwa. Yanzu za mu zo. Ba komai. Sagi mu je. Ka je ka raka su. amma wannan baka gina sai da za a yi ka je garin kabur daga nan sai ka siyo mun dambu na naira 10 so sirri ne wani sirri ne in ana zancen sirri. Wai har yanzu islamiyyar nan dama suna karatu da yamma ne? Abinka da makaranta suna nan. Shi yasa na ganki Hafiza. Barka da zuwa. Sannan kawo. Haji yana ciki? A'a ba ta ci. Musa fa? Ya je Lagos wajen baba amma gobe za su dawo. To waya cikin gidan yanzu? Ba kowa sun je biki. Bari shiga in jira su. To shi kenan. Kar ka damu yi. To Allah sa dai muka karshen abin nan lafiya. Amin. Me faru? Me ke faruwa ne? Ciki na baby. Sannu? Bari shiga ciki. Ina zuwa. Za ki sha magani ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko abin ne ya motsa. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya. Bismillah. Wai me yake faruwa ne?
Kai. Malam, wai me yake fa? Je a hankali a hankali. Sorry mo. Ina sorry. Fatima. Fatima. Sorry. Wai me yake faruwa ne? Sorry. Kai ku yi mun bayani mana me yake faruwa wai? Dalla wannan ka dakata da Allah gafara. Ka banne in ji abin da ke damu ƴan uwata mana. Ina za ku yanzu? Ban sani ba. Mu je ko? Ina za ka je? Kar ka sake ka biyo ni. Ka banne da abin da nake ji da ƴan uwata. Idan ka sake ka biyo ni wallahi duk abin da na maka ka ja. Ha? Wai ka arena mun hankali mana. Ni da matata an banna a duhu a gaya mun me yake faruwa. Dalla mana yi mun shiru Allah gafara. Wallahi duk abin da ya same da iyata kan kanka. Ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata. Ya sun ba inda zani, ku je ku dawo, ina nan wajen. Wallahi ina nan, ba ku je ku dawo. Haba ya Allah, za a haukata ni ne? Ni da matata ake nuna mun fin karfi. Wallahi ba isa ba, sai dai duk abin da za a yi yau sai dai a kashe na a kofar gidan nan. Wallahi sai na tafi gida da matata. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Wane ne mijin nata? Gashi nan? Amma a da. Ni ne, a yanzu ma ni ne. Abin da yasa na ce sai na zo nan zan yi bayani. A binciken da na yi, maganin zubar da ciki ta sha. Ni ba abin da na sha. To muddin har in dai ba ke kika sha ba, wani ya zuba miki ne kika sha. Ba kowa a gidanmu. Kuma ban yi tunanin da kowanda zai so ya cutar da ni. Ki dai tunani da kyau. Don a binciken da na yi, abin ya dan kwana biyu, ba wai yanzu bane aka sha shi. Kwana biyu? Kwarai kuwa. Can nan ke wata amma kike cikin kitan gefa. Ba zai ma yake da gaske ba. Kai, dan zo ta waje ne kalla. Hannun ki dai, hannun shi wancan ne. Nan ba zai ma yake yadda ka takon. Wai kin je kin tare nan gefen kuma. Wallahi abin yayi. Ya to ana cewa. Allah kare ni. Wallahi dare. Wallahi ya kuma ya zama ba san me zai ga wajen. Ba me sai me zai faru. Ba abu sani ba malam. Kawai shi ne. Mai ka shedi. Da zo mana wato da Allah. Haka. Daga yauce ne. To haka sirri yake ai ko? Gawan tana daki. Ka daina daga murya. Muryan ka kaza. Gawan tana daki. Ba na jin ka. Baka ji na? Yawa. Gawan tana daki ne yanzu. Ka wi me? Fiko. Mu je. Ka je ka raka su. Daga nan in ka ga mai dambu ta zuba ma na naira 10. Shi kuma wannan gashin shi yayi yawa. Awa kai kaman kafi wayo. Za a yi kai ka ne. Yana da yawa. Kai wawa, ka ji ni mana. Shi yasa ki kalle shi da rika ce kalle shi. Ni ba san yadda nake da gayan nan. Kai ne. Kun ga mu?
ce kawai kai understanding kawai. Yi wa'annan gidan sunan yau gaba ɗaya wa'annan yaran suna suke gaba ɗaya suna ta damun mu. Ba mun gama ba? Mun gama. Su mutu ne ka ajiye yau. Ruhin tausayi, ruhin tausayi. Me ya ruɗa kaɗan mama? Anya, dama can babu yana sona. Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin? Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba. In yi da alƙawarin da yake kaina.